Ina ma abota kallon fina-finan Indiya masu na fassara wato Tsumburbura ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Wannan shine sabon fim ɗin da Algaita suka fassara muku wannan satin wato Tsumburbura. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar wayar da muka ɗora domin samun sauran ƙarin bayani a gurin mu. Wannan fim wato Tsumburbura gaskiya na san za ku ji daɗin fim ɗin sosai da sosai. Gashi ya sami ingantaccen fassara daga kamfanin Algaita Dub Studio. Gaskiya ya kamata ku zo ku kalli wannan fim ɗin domin na san za ku ji daɗin shi. Kawai abin da za ka yi in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya. In sha Allah za ka same mu kuma za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Gaskiya wannan fim ɗin yayi matuƙar kyau ko da ke ba sai na cika ku da surutu ba. Kawai ku zo ku kalla na san za ku gani. Ku nake so ku bada labari. Gaskiya ku zo ku kalli wannan fim ɗin domin yayi matuƙar kyau. Kawai dai abin da za ka yi na faɗa shine in kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya. In sha Allah za ka same mu kuma za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Sannan ba iya wannan ba muna da fina-finai kala daban-daban. In dai fassara ne in sha Allah ne ka tuntuɓe mu ko na wani kamfani in sha Allah za ka same shi a gurin mu. Sannan in ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode muna zuwa jiran ku sai mun ji ku.